on the beat, Gidan yara ba gida ne ba, kowa ya shigo da ranar fita. Ba gyaran hali ake yi ba, wani sa'in ko ayi gyarawa. Gidan yara ba gida ne ba, kowa ya shigo da ranar fita. Ba gyaran hali ake yi ba, wani sa'in ko ayi gyarawa. Gidan yara ba gida ne ba, kowa ya shigo da ranar fita. Ba gyaran hali ake yi ba, wani sa'in ko ayi gyarawa. Ashe mai kamar zuwa kan aika, ni ban fito da raini ba. Dan naji na gani kuma na shaida ya ba zan ki sharhi ba. Kowa ya da yin Allah ko butulci ba za ya fasa ba. In dai da rai rabo ko an daure Allah ba zai ki kwanci ba. Gidan yara ba gida ne ba, kowa ya shigo da ranar fita. Ba gyaran hali ake yi ba, wani sa'in ko ayi gyarawa. Ranar da na ishe gidan yari na ga abubuwan tausayi. Dan na ga al'umma tari wasu ba su da lafiya sosai. Waɗansu ga su lafiya damuwa a ransu sai rasai. Sai dai na yi zubar kwalla, gidan yari ba gidan morara. Gidan yara ba gida ne ba, kowa ya shigo da ranar fita. Ba gyaran hali ake yi ba, wani sa'in ko ayi gyarawa. Kira ga al'umma gidan yaro muka yi ziyara, wasu sako suka yi mana ga kowa sun ce mu tura. Laifukan su kankana ne, masu kudi da zami dabara. Mu je mu ba su dauki, godiya ba za su daina ba. Idan yare ba gidana ba, da wasa ba zan ji tsoro ba. Ban yi faɗa da kowa ba, ba a ce ina da laifi ba. Ciki da gaskiya an ce wuka ba za ta huda ba. Yan uwa mu kama aiki da gaskiya, yare ba ta yi baki ba. Yusuf Muhammad ne, Shamsu gaye ban zo a bako ba. gidan yaro ba gida ne ba, kowa ya shigo da ranar fita. Ba gyaran hali ake yi ba, wani sa'in ko ayi gyarawa.